Masu sauraro da kallon mu a daidai wannan lokaci, muna masu tsegunta muku wani labari da ya fito daga wannan Kannywood exclusive. Kamar yadda muka gani kuma a jikin wannan shafi na Kannywood exclusive sun rawaito cewa idan Adam Zango ya shigo Kano sai mun kama shi, a cewar hukumar tace fina-finai. Kamar ta yadda muka gaya muku da farko, mun samu wani labari ne daga Kannywood exclusive, wato handle ɗinsu na Instagram. Ga yadda labarin yake. Kannywood exclusive suka ce idan Zango ya shigo Kano sai mun kama shi, a cewar su daga bakin Afakallahu, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Malam Ismail Afakallahu ya jaddada aniyarsa ta cewa muddin jarumin fina-finan Hausa Adam Zango ya shigo garin Kano sai hukumar ta yi ram da shi. Hakan ya biyo bayan wata sanarwar jaruman da aka gani a shafin jaruma Rahama Sadau a Instagram, inda aka ga Zango yana sanar da masoyansa cewa zai shigo garin domin kallon sabon shirin nan mai suna Mati a Zazzau, wanda ake nuna a Film House Cinema Kano. A bidiyon, jarumin ya kira ga masoyansa da su haɗu da shi a ranar Lahadi da kuma Litinin domin kallon shirin tare da shi. Wani bayanin sirri da kafar watsa labarai ta Kannywood exclusive ta samu shine hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta gama shirinta na musamman domin kama jarumin muddin ya shigo silimar wurin kallon shirin. Kasancewar jarumin ya ƙi rajista tare da bin sauran ƙa'idojin hukumar. Da yake yi mana ƙarin bayani game da zargin da ake yi wa hukumar na shirin kama Adam Zango, shugaban hukumar Malam Ismail Afakallahu ya ce Kano tana da bambanci da sauran jihohin Arewa. Sannan hukumar tace fina-finai an kafa ta ne domin tsabtace addini da kuma al'adar jihar Kano. Don haka duk mutumin da ya yarda ya girmama al'ummar Kano dole ne ya bi dokokinsu wanda majalisa ta tabbatar da su tun daga shekara ta 2001. Afakallahu ya ci gaba da cewa duk mutumin da bai yarda harkar fim hanya ce ta sadarwa da za ta haskaka addini da al'ada ba ta yadda mutanen Kano suke, kowane ne shi mun haƙura da shi ko kuwa kimar ce ta haife shi, a cewar wannan marwaita. Shi wannan jarumin ya yi bayanin cewa ba zai yarda ya bi wannan ƙa'idoji ba kuma ba zai girmama su ba. To menene zai nuna wa mutanen Kano har da zai ce wa masoya su yi gangami? Me yake da shi da zai gabatar a kansu? Dokar mai ita ce duk mutumin da bai yi rajista ba, babu wani abu da zai taso na jihar Kano ya zo ya ce zai yi, mu kuma mu zuba masa ido mu kyale shi, bai isa ba, kuma wane ne. Shi daman ya ce babu ruwansa da Kano. To kaga kenan bai da hurumin da zai shigo ya yi wani abu da hukuma take da hurumi da shi. Ku duba shafin Kannywood exclusive na Facebook domin karanta har. To wannan dai kaɗan kenan daga wannan sashe na handle na Instagram muka samu wani labari da shi hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi shirin ta tsaf na cafke shi wani jarumi Adam Zango
muddin ya zo Kano wajen nuna ko kallon fim ɗin Mati a Zazzau kamar yadda sanarwa ta gabata daga baya. Ku biyo mu domin ganin cikakken labarin domin za mu zaƙulo muku shi a handle ɗinsa na Facebook. Mun gode.